Ai ne. What? Ya lafiya? Naga kuna da sola ne. To ka san rashin wutan nefa gari ba wuta din nan nace bari in dan kawo waya ta dan samu a caji. Naga ku sola ce da ku Allah ya sallame ku. Yaron ne yana bin shi ba share na kawo shi caji. Na san magani shi. Sola kam Allah ya wadata mu da shi. Yau. Bari zan sama. To yau ya wuce na gode. Malai. Na wayan da yana kama caji. Ya hanka ne kawo? Na yake. Kuna kama duk baƙaƙe. Ya zan dauko. Ka je ka kamo. Shi ya cika ma full. Wai ni dan Yauwa. Mene kuma? Na zo karban wayan ne. Ina so zan fita daman minti 20 na ce ma. Wani waya? Da na kawo maka ma na ce. Wayan ka ba ka turo ganin ka yazo ya karba ba? Gani na wani kawai gani na. Ganin ka wani baki kuna kama. Ina yi. Yayi haka man. Why are you running? Kai. In ka kawo kudi na sayan baka ga wayan.